Assalamu alaikum. Sunana Honorable Abdullahi Idris Garba, Jagaban Kontagora, dan majalisar ko na kufsani da mai sola. Lokaci ya kusa ya gabato, muna neman alfarmanku idan lokaci ya yi yadda ku saba mana a APC ku yi mana. Ina neman alfarmanku idan lokaci ya yi ku zaɓe ni, ku zaɓi ɗan takarar gwamnan APC, sanata na APC, 'yan majalisa na APC. In ku tuna baya shekara 14 zuwa 15 yanzu da muke nema, za ku ga abubuwan da na yi. Akalla mun ba yara aiki a National Population Commission sun kai mutum 40, waɗanda yake a yanzu sun zama controllers na local government. Mun ɗebi yara a immigration waɗanda yake su ma sun yi nisa yanzu officers ne. Mun ɗebi yara a fan, mun kuma ɗebi yara a FCDA kamar mutum 27 wanda yake yau suna da confirmation letter, wanda wani muka ɗauka a Department of Environmental, mun kuma sake ɗaukan wasu a FCT IRS. In ba kuma cewa kwana 7 zuwa 8 da ya wuce akwai yaran kuma da sake ɗauka malamai. Akwai asibitin da na yi a cross for local government ina yana neman guda 25. Mun kuma yi cottage hospitals masu girma mai ɗauka mutum 30 mata da maza 30 a cross Kontagora, Wushishi, Mariga da Mashegu. Akwai classrooms da muka yi da na SDG sunan customer intervention da wayan da na yi da yaran nake sponsoring, direct sponsoring da FC Kontagora mutum 250, wanda muke mu scholarship sun kai 500 da narko da sauransu. Wannan dama da muke nema idan kun dawo da ni yanzu, kuna sa ran kamar kun dawo da dan majalisar ko zai zama speaker, to idan speaker abubuwa za su buɗe yadda suka fada. So muna neman alfarmu ku dan Allah ku taimaka mun ku zabe ni, ku jarraba ni wannan karan ku gani kuma. Na gode, Allah saka da alheri. Mai sola, sai mai sola, mai sola.